Assalamu alaikum. Ga mun kawo shal alhamdulillah mu cikin koshin lafiya. Alhamdulillah mu cikin koshin lafiya. Mun gode Allah. To madalla Allah ya taimaka mana. Assalamu alaikum, ni ne naku dan bari TV karna ta dando. Ga mai zuwa Libya in ya buta durku dole ya buta madama. Sannan ido baya kallon abu mai kyau so ɗaya sai ya ƙara. Sai nagari yana hana asara. Yaban gwani ya zama dole ko baki bai yaba ba zuciya takan yabawa. Lalle da lalle farkon sunan ne ɗaya amma kowanne da manufarsa. Abinda muke nufi ku gane kamfanin kamfani ne kowanne amma kowanne da manufofinsa da irin dokokinsa akan al'ummarsa. To wannan kamfani ta Najmatul Alkawafil ya shirya kuma ya kalla ya yi niyya kuma ya tsaya tsayin daka don ya ga farin ciki da kuma annashuwa da walwala a zukatan masu tafiya da fuskokinsu da kuma zuciyoyinsu. 'Yan Musrata da 'yan Turabar da Homer da Zilletam ku shirya domin ku kira wannan nambobi insha Allah. Za a ɗauka ku daga nan Travel zuwa Sabaha cikin ƙoshin lafiya cikin lami lafiya ba tare da ka sha ƙura ko kuma ba tare da ka ɗora wani ƙafa yana faɗa ko kana faɗa ba. Masu matan aure matarka tana zaune a kujerarka ba tare da wani ya raɓe ta ba insha Allah kamar ka fito daga cikin Agades ko kuma daga Tawa zaka zo da Magaran insha Allah. Wannan kamfani ya shirya ya cike dukkanin ƙa'idodi na bin hanya ba tare da kayan wani ya ɓace ko wata tsangwama ba. Wayoyinku da kuɗaɗenku da kayayyakinku da ku insha Allah zan ku hau lafiya kuma ku sauka lafiya cikin ikon Allah. Insha Allah ku shirya ku kira wannan kamfani ta Najmatul Alkawafil tare da ni dan bari TV ina nan zan kasance da ku insha Allah. Bari na shigo dan bare zagin da muke mudera ta kasashe ba su rabuwa da uwaye haka kanni haka yayyen musu ma haka ni na Najeriya ai to mu ta karaba dan bare na shigo da mawaka bai daya yan fim din bai daya yan siyasa bai daya masu kudi haka talakawa ma haka malaman namu haka kai da mata a kallon da muke muna jira mu ga hannunku mai albarka kun dauka kun san kama mana shi a wajen subscribing kanan ku danna mana kararrawa mun gode ku tura zuwa gaba hakan yana sa mu nishadi mun gode da kulawa.